rana na zo nake da dawakewa, ina yi muku addu'a zama yayi dorewa, domin na san so a zuci ke iya zaunawa. Bikin Fatima yau ake bikin gada burgewa, abokai ga Sama'ila ku zo ku yi tafawa, biki na abokin ku ne ku zo ku yi takawa. Muna nan muna rawa muna daɗa juyawa, ku ce wa magauta sai daina neman tserewa. Bikin Ismail a yanzu dai an yi ɗaurawa, fatikar ki biye kawaki ya sar hudubar ta, ki damke hudubar uwa don shi ne nasarata. Ki zauna da mijinki lafiya komai kyauta, ogana Ismaila kai ma na zo gunka, dan Allah ka kula da fati tamkar kanwarka, kai mata alkhairin da za ta zama mai kishinka, ka zama bangogin shigi aljannar ta kabarka, domin nima ka kula da ni yaranka, balle kuma matar da ta shigo har ɗakinka, dan Allah uga ka bayyana mata kirkinka. To ni dai zan je gida na huta sai gobe, ni ne dai Usman naka yau kuma har gobe, wannan yaran naka ne da baya maka zobe. Fatima sai haƙuri uga kai ma kai haƙurin nan da zara